banda masifar ta rayuwa ka ji kana cikin zaman ka sai ka da an ce wai mutane sun tafi can a mota an tattare su an yanka su can mutane sun tafi an tattare su an kone su wannan masifar da me zaka ji ba ma da abincin ma yanzu shine matsala ba a'a wannan kashe-kashen da ake ciki shine duk masifar ka zo auren ma bai ruku ba kuma kai kana nan kana tai tangal ka ji gaba ɗaya rayuwar kaɗa ruwa kya ƙwarya take kai baka zube ba baka zauna daidai ba na ji na wuri wata 'yar mata kawai gaba ɗayan wanda can tsaya ba uwar da take nan tun da nake da ita ko ɗaɗe ba ta taɓa haifan mun ba mawalanta na har in yi alfahari da ita ita kuma nan ta ba ma wani ɓaci yake da daɗi ba kina ina ne diyan da zan kwanta ta miki wallahi na kwanta ta miki kin ma gidan nan yau wallahi kina ina gane ai ba za ki aiki mijin ke zo na bari yi kaɗi ba za ki san na zo ba tunda ba kanshi kika ji ba uwar ci ha a ciki ai wani labari nake so in baki wata budurwa na yi zuciya zan kaɗe ya kina ganin yarinyar nan ke da kanki zaki ce wannan ya ta yi Allah tashin farko yarinyar nan kawai kalmar da ta fara gaya min I love you sai na ji jiki na yi wani yarare gaskiya wannan tana daga ganin ka ta ce ma I love you da gani na kana albarka ce kuma har da wani wai dalin zo mu tafi mu je walkiya me siyayya nace a ina tafa da wata a gida tace ai kawai ka rabu da ita ka zo mu tafi kawai me zaka yi da ta gida gaskiya na yarinya albarka ce yarinyar mutunci ce amma yarinyar nan tana da kirki kai na rasa inda zan sa kaina yarinyar nan ban an karaba kawai haji ne ta dada mun wani kiss a daidai nan nace gaskiya yarinyar nan tana son ka gaskiya ta burge ni gane ta burge ki ba kyau ce irin mace ne kullun ranki baya baci ya kace bushiya ai wulakanci ne wannan to adin na san take-taken naka yau ne dai yau ce dai take-taken ka dai ka kora ni gida ko ba inda zani billahi lazi da gaske ko da kudin ki aka sai ko kudin sadakin ki ne sai bulan nan ya gina gidan nan wallahi kin tafi gidan nan kin isa kire nan hankali ke dan banza ke dan mobi to ni ba zan boye miki komai ba ni fa ciyar da ke ne ba zan ma fa iya ba saboda ni kaina ma bana iya rike ta daki ni ma ban da hankali yanzu ni a yanayin yanda nake kawai ba zai uba wallahi tallahi tafiya daki ai da kika san yau din ce kika ce yau ce da ki ce gobe man ka gani nan bai ki in kwanta ko in durƙusa in ce Allah ya baka hakuri ba ni kuma ban ki wallahi in baki takardar ki a yanzu ba na koma kai jama'a na auro ja fa wallahi wala na auro police station ni yanzu jina nake gaba daya a kama wallahi a gidan nan ina so in ƙara auren amma nan ita ranta mai ɓaci ma ta tafi ta tafi ha kai wannan musibar da mai mutum da ji da kashe-kashen da ake ko kuma da yunwar da ake ko kuma da tsada abincin mutum da ji kawai ka je ka kinki mawa kanka dida na ma sani fa ban ya auren nan ba wallahi ki bar da kawai ni rike kaina ma in zan iya in ba zan iya ba ni man kai kaina auka ki fito ma ya alƙawarin kin ba gidan nan ko gidan ki da yake